Wannan majalisar tattalin arziki yana ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne, kuma membobinta sun haɗa da gwamnonin jihohin ƙasar 36 da gwamnan babban bankin Najeriya da sauran jami'an gwamnati da ke da alaƙa da harkar kuɗi. Shugaba Tinubu ya buƙaci majalisar da su yi iya ƙoƙarinsu wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar cikin sauri domin 'yan Najeriya na jiransu don samar masu da ribar dimokuraɗiyya. To sai dai masanin tattalin arziki kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Kashere a jihar Gombe, Dr. Isa Abdullahi ya yaba da naɗa majalisar, amma ya ce akwai abin dubawa. Ya zama wajibi a ce ƙasar nan a yanzu a samu ƙwararru daban wanda za su zauna suna ba gwamnatin shawarwari. Wato ciwon kan ƙasar nan gaba ɗaya fa da tsaro ne da tattalin arziki. Idan za ku bar ni a matsayina na mai nazarin tattalin arziki sai in ce muku kusan matsalolin mun an raba kashi 100 fa kasan tattalin arziki da tsaro za su iya ɗaukan kamar 70 a cikin 100, sauran ba su kai wannan tsanani ba. Saboda haka dole ne mu samu ƙwararru, ba yadda za a yi kawai a bar shugaban ƙasa ya ta aikin tattalin arziki ba tare da ƙwararru ba. Abin da ya shafi gwamnatin da ta shuɗe shine bata damu ma da cewa akwai ƙwararru a tattalin arziki ba, domin ba ta yi amfani da su ba, kuma ta ebo waɗanda ake kira ƙwararru amma sai da lokaci ya ƙure mata bai wuce shekara 1 ko 1.5 ba ta sauka a mulki kafin ta kawo mutanen da ake kira ƙwararru. Kuma ban ga alamar ma an ba su damar su yi aikin da ya kamata a yi ba, domin ban ga ranar da suka ba da wani rahoto wanda shugaban ƙasa ya ce zai aiwatar da shi ba, ko in ji sun sanar cewa ga rahoton da suka fitar sun ce a yi abu kaza a ƙasa kuma an yi. Saboda haka idan ba a bi shawarwarin masana tattalin arziki akan tattalin arziki ba, wallahi kullum muna cikin matsala. Amma ga masanin tattalin arziki Ahmad Ilyasu Saddaunan Misau yana ganin sai majalisar dokokin ƙasa ta shiga lamarin idan ana so a ga tasirin kafa wannan majalisar tattalin arzikin. Kamar yadda aka sani shekarun baya duk an yi wannan kwamiti, kowace gwamnati ta zo wayannan kwamiti suna zama. To in sun zauna kuma akan yi ta cece kuce akan rashin kuɗi a ƙasa, wanda har ta kai a ciyo bashi daga waje. To basu sukan nan kuma sukan taru har akan kasa biyan su zama matsala a ƙasa, wanda mun kasa fita a cikin wannan abu. Wato tasirin abin shine in har su 'yan majalisar nan za su yarda su yi zama su tantance abubuwan bisa ga tsari da kuma bisa tattalin arzikin ƙasanmu, halin da muke ciki a yanzu. To in sun yi wannan da ƙwararru an cikinsu suka ba da shawarwari, to zama zai tasiri ko kuma kwamitinsu zai tasiri. Amma aka ci gaba kamar yadda aka saba da, to za a samu cewa ba za a samu wani bambanci ba daga wannan kwamiti da aka kaddamar yau da ta da wanda aka yi ta yanzu. Shi ma ƙwararre a fannin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa, Shu'aibu Idris Miƙati, ya ce waɗannan matakai da shugaba Tinubu ya ɗauka cikin ƙanƙanin lokaci za su iya sauya rayuwar 'yan Najeriya. Wa'innan ba ƙananan mataku ba ne ga mai hankali ga kuma wanda ya san yanayin yadda gwamnati take tafiya, don ababen za su iya kawo sauyi ga rayuwar ɗan adam a Najeriya. A ce kuma cikin ɗan wannan gajeren lokaci ko 'yan kwanaki an naɗa majalisar da za ta rinka kula da harkokin cinikayya ko kuma tattalin arzikin ƙasa, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Tattalin arzikin Najeriya kamar yadda kika faɗa ya shiga wani halin ƙaƙanikayi. Ababe guda 2-3 za a iya lura da su. Farko dai a ƙasar Najeriya hauhawan farashi ya addabe mu. Yanzu kusan muna maganan kashi 23 ne ko da 4% a yanayin hauhawan farashi na kayayyakin da jama'a suke amfani da shi. Bashin da ƙasar ta ci kamar yadda kika faɗa kusan tiriliyon 80, an daɗe ba a samu lokacin da ƙasar Najeriya ta ci bashi kamar haka ba. Aikin farko da aka ba majalisar shine samowa al'umman ƙasa sauƙin raɗaɗin cire tallafin man fetur a cikin ƙanƙanin lokaci. Madina Dauda, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.